alqur'ani ya isa bawa, alqur'ani babu abin da ya kai shi daɗi wallahi. Ki karanta kala kala, shine zaki ga bai rabe ya karanta da yaren larabci, bahaushe yayi da yaren larabci, banibe yayi da yaren larabci, yaren guda ɗaya ne. Da wani ya zo yana amana ko da dan Allah bai zama abin kallo a duniya saboda ba taba ji ba. Amanu kabo yana sallar idi, sahun ba su fi su 30 ba ko su 20. Amma ki je ki ga inda ake karatun alkur'ani ko Saudi kika je da an ce yau Suresh shine liman, ai ga mutane wani murmushi suke ba daɗin kira'a. Dan muna ganewa, saboda haka Qur'ani idan ka rike shi ya ishe ka komai, ya ishe ka waraka ne alkur'ani ne girma. Allah subhanahu wa ta'ala ka samu dace. A cikin hadisi annabi rahama fiha kuma yayi tofi a ciki faqad kafara, hakika ya kafirce. Irin wannan sihirin da ake a kulla nan a bar nan kina sihiri, an ana yi ma ana wani karatu banda fasazzabe banda gangare banda fasazzabe banda gangare, sai a kulla nan sai a dan saki nan sai a zo nan sai a kulle sai a saki sai a yi kulle sai a zo nan sai a kulle sai a ce wai sihiri za a yi, sai zama sihirin kuma. Jama'a muna ganewa wayo ne fa da dabara ba, dan kawai salan a cinye kuɗi. Dan mara ya ce ga roƙon la sayar, jawo bokitin ma sayar, babu mai magani sai wa Allah, sai Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah insha Allah.